kasuwar mawaƙanmu su share kukanmu lallai suna son mu Arewa Step 1 Industry. Kasuwar mawaƙanmu su watsa tallanmu masu neman yancinmu san kuna son mu Arewa Step 1 Industry. Babu ta baba dai akan waka, dai akwai waka Arewa Step 1 suna ji da ni. Dan kallo ne, kallo na ke nuni, wasu ya ɗauko ni, kake shi ma yana ji da ni. Ya jama'a ku saurara, za na ɗan rera, na yi yau zarra, kowa ma yana ji da ni. Kasuwar mawaka, duniyar mawaka, matattarar mawaka, sai taimakon mawaka, kowa ma yana ji da mu. Step 1 mawakanmu, ba hayaniya a cikinmu, ba san kai tsakaninmu, ba ma zagin junanmu. Kowa ya saurara, karma ka tunkara, Allahu ya tsara, kuma shi ne ayyace zami. Kasuwar mawaƙanmu su share kukanmu lallai suna son mu Arewa Step 1 Industry. Kasuwar mawaƙanmu su watsa tallanmu masu neman yancinmu san kuna son mu Arewa Step 1 Industry. Yau kasuwar mawaka duniya gidan mawaka, dandalin mawaka ga matattarar mawaka, ku zo mawaka ɗan uwa ku zo mawaka, mu haɗa kai mawaka kan uwa da kai mawaka. Ina mawaki ɗan uwa ka buɗe kunnuwanka, zana yi batu akan ka karkata ka doka, ka sa a ranka ɗaukaka ina ku za ya baka, karka yi mugunta ko ka zaki ɗan uwanka, idan ka yi mugunta ko ka zaki ɗan uwanka, ilahu bai barin ka dole ne ya hukunta ka, da haka mu gane kar mu dinga taka doka, barwaran kuma shi yake da ɗaukaka. Darajar mawaki ta wuce batu na wasa, don ku duniya mata ya bada hankalinsa, ko a tarihi ma na ji an yi batunsa, malamai ba su halarci kowa na yabansa, al'ummar ƙasa ta sai ku jinjina masa, ku taimaka masa, kar ku takura masa, ku agaza masa, ku tallafa masa, ku taimaka masa, kar ku takura masa, ku tausaya masa, ku tausaya masa, ku tausaya masa, kar ku takura masa. Kasuwar mawaƙanmu su share kukanmu lallai suna son mu Arewa Step 1 Industry. Kasuwar mawaƙanmu su watsa tallanmu masu neman yancinmu san kuna son mu Arewa Step 1 Industry.